lokacin da muna karatu a Ingila kai mun ji jiki mun ci takarda lokacin a 1891 kai ah yar baba daga ina dan baba fa yana cikin gada kai dan baba kai kullum me kake yi a cikin gida ne ina homework da haka menene homework sunan wani gari ne homework din a'a karatu ne homework karatu a makarantar boko karatu a gida ma karatu to in Allah ya daga yau kauye zan tura ka kai ba kai ne kaɗai namiji a gidana ba kauye zan tura ka ba wani karatun boko kuma in Allah da kauye zan tura ka gobe ka je can ka koyi noma sana'an kakannin mu can za ka je ka yi ni ne ina magana za ka yi tawa Salamu alaikum. wa alaikum salam Na neman gidan Malabu. to nan ne gidan Malam Habu ai Na neman Malabu nan nake nema. Malam Habu ko dai Malam Habu da ya makaranta a Ingila Shi din nake nema. ni ne kana Shi din wuri nake nema. ni ne a To nan sako ne daga Abuja. Malam Musa ta kawo mai. ikon Allah Gashi nan. Malam Musa daga Abuja Malam Musa daga Abuja. to Allah ya saka da alheri nagode A gaida mutanen gida. nagode ta wannan kuma wace wasiƙa ce doguwa haka ga taringa ta yau dan baba zai sha tambayoyi hayyayi dan baba ta yaro nan dan baba dai kai sauri da Allah to yau kuwa ina ga ko ta asibiti ce ko ta ina ce oho yau mu ga kurewa karanta man ji sai wannan wasiƙa ne ka samu aiki a gidan gona na samu aiki a gidan gona kai dan baba sake gaya man ji ka samu aiki a gidan gona kai ne shugaban gona dan baba Allah maka albarka ka da ban da kai da na shiga uku ashe da na karatun ka zai amfani a'a to gaskiya maganan tura ta gona kuma ba zai yiwu ba dan baba sai ka je Ingila kai murna dan baba ashe karatun yara yana da kyau haka wallahi ni na zaci zaka je ka gaji kaka yana can a ƙauye har yanzu